an sha ruwa, ina da abinci, ina da abin sha, wani yana da abinci yana da abin sha. An tashi sahur, ina da abin sha, ina da abinci, wani yana da abin sha yana da abinci. Wai sai an gaya muku ku taimaka ma 'yan uwanku, sai an hito ana muku maula ku taimaka ma 'yan uwanku, ba ku taimaka musu. Wani yau ko dabino guda na kan zo bakin titi kan raba ba wani ya buɗe baki da shi kana da lada. Wani ko jakar ruwa fiye wata ka hito kan rarraba ma almajirai kana da lada. Wani ko canjin 500 kai naira 500 kan raba musu sai fiye wata kana da lada. Ni da na kuka jira watan Ramadan nan, watan da za ku iya samun wani lada da kuke tunanin ba ku taɓa samu ba. Dama ce Allah ya turo mana ita, in gizo mana ita, don Allah mai unhwane da ita. Na gode.